Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. A wannan bidiyon mun zo muku da jerin matan masana'antar Kano guda 5 da suka fi kowane jarumai kuɗi mata a cikin masana'antar. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye karka manta idan ne farkon zuwa subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan karka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Jaruma ta 5 da ta samu nasarar zuwa ta 5 a wanda suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar KANNYWOOD ita ce Aisha Ali Tsamiya. Aisha Ali Tsamiya fitacciyar jaruma ce a masana'antar KANNYWOOD wadda ta saba fitowa a cikin fina-finan Hausa wanda ta yi fina-finai da dama a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Wanda kuma kamar yadda kowa ya riga da ya sani cewa masana'antar KANNYWOOD masana'anta ce da ake samun kuɗaɗe maƙudai, wanda kuma Aisha Tsamiya ta kasance mai ba da umarni mai shirya fina-finai sannan kuma jaruma a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Sannan ta kasance 'yar kasuwa ga wanda suke bibiyar ta a shafinta na sada zumunta musamman Instagram, za a ga irin kayan da take siyarwa irin su atamfofi, turarurruka, leshi, takalma, shadda da dai sauran kayayyaki na sawa, kayan kicin da dai sauransu. Wanda tabbas Aisha Tsamiya da kasuwancin da take yi da kuma fitowa take a cikin fina-finai shine ba ta damar zuwa na 5 a matan da suka fi kuɗi a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Wanda bincike ya tabbatar da cewa adadin dukiyar Aisha Tsamiya ya kai kimanin naira miliyan 5.700 wato 5.7 miliyan naira. Wanda wannan shine ba ta matsayin zuwa mace ta 5 da ta fi kuɗi a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Sai jaruma ta 4 wato Hafsat Idris wadda ake wa lakabi da Hafsat Baroniya. Hafsat Idris ita ma fitaccen jaruma ce a masana'antar KANNYWOOD da ta fito a fina-finan Hausa da dama, kuma ta yi fina-finai da manyan jarumai kamar irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq da dai sauran manyan jarumai da suke cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Ita ma Hafsat Idris ta kasance jaruma mai shirya fina-finai sannan kuma mai siyan waƙoƙi a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Inda ta shirya fina-finai da dama wanda wannan fina-finai sun kawo mata kuɗi ƙwarai da gaske, sannan kuma ta kasance 'yar kasuwa. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da ake ji da su wajen hawa manyan motoci da shiga katafaren gidaje da kuma fita ƙasashen waje irin su Dubai, Amerika, Ingila, London da dai sauran manyan birane na duniya da kuma ƙasashe na duniya. Wanda wannan shine ba wa Hafsat Idris damar zuwa na 4 a ɗaya daga cikin jaruman da suka fi kuɗi a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Wanda bincike ya tabbatar da cewa adadin dukiyar Hafsat Idris a wannan shekara da muka shigo ta 2023 ya kai kimanin naira miliyan 160, wanda ya daidai da dala 400,000 a kuɗin Amurka ko kuma in ce a dalar Amurka. Wanda tabbas wannan kuɗi ne masu nauyi kwarai da gaske, wanda wannan shine ba ta dama zuwa na 4 a ɗaya daga cikin jaruman da suka fi kuɗi a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Sai jaruma ta 3 wato Hadiza Gabon. Hadiza Gabon fitacciyar jaruma ce a masana'antar KANNYWOOD, haifaffiya kuma yar asalin ƙasar Gabon. Wadda ita ma ta shigo wannan masana'anta ta KANNYWOOD wanda ta yi fina-finai da dama kamar irin su Basaja, Indan ƙauye, Gidan Badamace da dai sauran fina-finai da Hadiza Gabon ta yi. Hadiza Gabon ita ma ta ɗaya daga cikin matan da ake ji da su wajen zuwa Dubai da sauran ƙasashe musamman domin cinikayya. Kuma ta kasance jaruma da take kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa, wato daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Inda ita ma ta sai da kayayyaki sannan kuma tana daga ta fara shago da kuma business ɗinta da take gabatarwa. Hadiza Gabon ita ma ta kasance mace mai karɓar tallace-tallace a cikin masana'antar ta KANNYWOOD, wanda idan mutum yana kallon tashar Arewa 24 zai ga tana tallan dunkulen Dangote da dai sauran tallika da ake bawa Hadiza Gabon da tallukan Indomie da dai sauransu. Kuma Hadiza Gabon ta kasance ambasada ta kamfanonuwa da dama, wanda tabbas wannan kamfanonuwa suna ba ta maƙudan kuɗaɗe, sannan tana wasu tallika da kuma endorsement, wato abubuwa da dama da take yi a kamfanin da kuma wakiltar kamfanonuwan da take yi idan za a yi wani taro ko kuma wani taro na tsakanin kamfanonuwa. Wannan shine dalilin da ya bawa Hadiza Gabon damar zuwa ta 3 a matan da suka fi kuɗi a cikin masana'antar ta KANNYWOOD. Wanda bincike ya tabbatar mana da cewa adadin dukiyar Hadiza Gabon a wannan shekara da muka shigo ta 2023
sun kai kimanin dala miliyan 25, wanda tabbas wannan kuɗi ne mai matuƙar nauyi, wanda kuma idan aka kwambatin ɗinsu ko kuma in ce aka juya su zuwa ga kuɗin Najeriya, wanda kuɗi ne wanda ya kai kimanin naira miliyan 180 da wani abu, wanda tabbas shi ma kuɗi ne ba na wasa ba. To wannan shine bawa Hadiza Gabon damar zuwa ta uku a cikin jaruman da suka fi kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta biyu wato Nafisat Abdullahi. Nafisat Abdullahi ita ma fitacciyar jaruma ce wadda ta yi fina-finai da dama kuma ta ƙara samun ɗaukaka musamman a shirin mai dogon zango mai suna Labari Na. Wanda tabbas Nafisat Abdullahi ita ma ta ɗaya daga cikin jaruman da ake ji da su wajen ado da kwalliya da kuma kyau da kuma fita ƙasashen waje. Inda Nafisat Abdullahi kowa ya riga da ya sani cewa ita ma tana kasuwancin ƙasa da ƙasa, sannan kuma yau tana wannan ƙasa gobe tana wannan ƙasa kamar irin Ingila, Amerika, Cyprus, Dubai da dai sauran ƙasashe da Nafisat Abdullahi take rayuwa a wannan ƙasashe. Nafisat Abdullahi ita ma ta kasance 'yar kasuwa wanda a kwanakin baya ita ma ta buɗe wani katafaren shago mai suna Nafs Cosmetics, wanda ake sai da kayan kwalliya na mata kamar irin su hoda, jambaki, awarwaro, sarƙa, jambaki da dai sauran kayan ado irin su hoda da dai sauransu. Wanda kuma a yanzu haka Nafisat Abdullahi gaba ɗaya ga rayuwarta tana London, wato babban birnin Ingila, inda a yanzu haka ta shafa shekaru kusan 2 zuwa 3 a wannan ƙasa ta Ingila, babban birnin London. Wanda duk masu bibiyarta a shafukanta na sada zumunta za su ga irin katafaren hotuna da take saki a cikin jirgin ruwa, jirgin sama, beach da dai sauran gurare na shakatawa wanda suke a sauran ƙasashen duniya. Wanda bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Nafisa Abdullahi a kudin Najeriya kuma a wannan shekara da muka shigo ta 2023 ya kai kimanin naira miliyan 500, wanda tabbas wannan kuɗi ne na gani na faɗa kuma kuɗi ne masu nauyin gaske. Wanda wannan shine ba ta dama zuwa na biyu a cikin jarumai mata da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta ɗaya kuma jaruma da ta fi kowace jaruma kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood wato Rahama Sadau. Rahama Sadau ko da gani ba sai an faɗa ba ka san cewa tana da kuɗi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Musamman ganin yadda take shiga take fita, sannan kuma ta fi kowace jaruma wallafa zafafan hotuna da saka suturu na alfarma da kuma yawon ƙasashe. Inda kuma Rahama Sadau ta kasance mace ta farko a baƙaƙen fata ko kuma jayen Afirka da ta fara fitowa a cikin shirin Indian film, da ta fito a wannan fim mai suna Kuda Hafiz tare da fitaccen jarumi wato Bidiyot Jamal. Da tabbas ita ma ta samu makudan kuɗi ta sanadiyar wannan fim. Sannan kuma Rahama Sadau ita ma ta kasance mai karɓar tallace-tallace na kamfanonuwa da dama. Sannan ta kasance jaruma sannan kuma mai shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, kamar fim ɗinta mai dogon zango mai suna Matar Aure, wanda suke gabatarwa da Aminu Sharif Momo, wanda ita ce ta shirya wannan fim sannan kuma ta ɗauki nauyin wannan fim. Sannan tashar Arewa 24 suke haska wannan fim ɗin nata mai suna Matar Aure. Rahama Sadau ta ɗaya daga cikin matan Kannywood da ake ganin su yau suna wannan ƙasa gobe suna wannan ƙasa, inda ta yi karatu a ƙasashe da dama kamar irin Cyprus, England, sannan kuma tana zuwa ƙasashe da dama kamar irin su Cyprus, London, America, Ingila, India, Afghanistan, Pakistan da dai sauran ƙasashen waje na duniya, wanda tabbas Rahama Sadau tana zuwa wannan ƙasashe sannan kuma tana shiga ta alfarma da kuma hawa motoci na gani na faɗa. Inda bincike ya tabbatar mana cewa adadin dukiyar Rahama Sadau a wannan shekara da muka shigo ta 2023 ya kai kimanin naira miliyan 900, wanda wannan shine ya bata damar zuwa ta ɗaya a cikin jaruman da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar ta Kannywood. To duka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai dai kar ka manta idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka danna mana liking, sannan kar ka manta da subscribe akan wannan channel ɗin mai albarka wato Arewa Pixel. Mu zai sama da ku a wani bidiyon na gaba. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section da kuma irin bidiyon da kuke so mu kawo muku. Mun gode. Sama da ku a wani bidiyon na gaba.
Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section da kuma irin bidiyon da kuke so mu kawo muku. Mun gode.